ita kansa na cervix bincike ya nuna cewa akwai wata ƙwayar cuta ta virus wanda ake kiranta human papilloma virus wanda ita ce musabbabin jawo wannan ciwon kashi 95 cikin 100 na irin ciwon. To ita kuma wannan ƙwayar cutar human papilloma virus an fi ɗaukanta ne ta hanyar saduwa. To kaga anan wadda bata da wanda aure bata da aure ba a mata fatan za ta yi wani abin da har zai sa wajen saduwa ta samu wannan kwayar cutar. Ai addininmu yana da muhimmanci, ya ce mana mu kare kanmu har sai lokacin da ya kamata mu yi abin da ya kamata mu yi. Gaskiya ne na ɗaya kenan. Na biyu, matan da ba su da kama kansu a'a ba su lura da kansu sun kama kansu suna yin shashanci da nan da nan da nan, an gane cewa sun fi kamuwa da wannan virus din fiye da wadda tana gidan aure mutum da ɗaya shi ke mu'amala. Na'am, ka gane wannan bayani? Na gane dakta, na gane. A takaici a yanzu haka, na'am dakta, inda za a yi tambaya a ce wani ciwon daji ne wanda yake kama wanda suke ma'amalan aure ko kuma ma'amalan jinsiya namiji da mace, shine cancer of the cervix. Yana da wannan an tabbatar cewa wannan virus din musamman wani nau'i na wannan virus din, duk wanda ta kamu da wannan nau'in virus din to ba ta lokaci za ta fito samu wannan ciwon. So a yi haƙuri da juna, a kama kai, ma'aurata mu kama kanmu, mu yi haƙuri, saboda aje nan zai iya jawo miki ki gamu da wanda yake da wannan virus ɗin ya sa miki a cikin bakin mahaifarki, shikenan ɗan shekaru kaɗan watakila ba haƙuri an koma wani wajen kafin a yi la'akari ciwon ya bayyana. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.